Dalili na uku wanda da ni da kai ya sa muke so mu fara yin kasuwanci, akwai dalilin muna so mai kuɗi da wuri. Muna so mai kuɗi da wuri, kuma wannan magana gaskiya ne. Ko ni yanzu ban ƙin kulle ido in buɗe in ga na zama Dangote ba. Wannan maganan gaskiya kenan, ni ma ina son in yi kuɗi da wuri. Yake cewa na san da cewa manyan masu kuɗi na duk duniya duk 'yan kasuwa ne. Amma maganar cewa kana so kai kuɗi cikin gaggawa da wuri, to gaskiya ni ban da tabbacin cewa a kasuwanci ana wannan. Maganar kai kuɗi cikin dare ɗaya ba, ya ce shi bai sani ba ko a kasuwanci akwai kalan wannan, don ba zai tabbatar maka da wannan ba. Yake cewa idan so kake yi kai aiki yanzu ka samu kuɗi yanzu, ya ce to ka nemi aiki, kaka shigo kasuwanci. Yi yanzu samu yanzu ba, ya ce kaka shigo kasuwanci, ka je ka nemi aiki. Ya ce aiki ne kaɗai duk bayan wata ko duk bayan sati ko da zaran ka kammala wannan aikin, ya ce za a ɗau haƙƙinka a baka a biya ka. Ya ce amma kasuwanci ba haka yake gudana ba. Ya ce shi yasa ma ake amfani da kalmar gina kasuwanci. Duk abin da aka ce a gina, kai ka san zai ɗau lokaci, zai ɗau gwagwarmaya kafin a cimma shi. Kamar gina gida ne, dole yana buƙatar foundation, a fara gini, a kai linta, a yi rafta, a rufe, a yi fenti, a yi tiles, a yi waye da sauransu. Ya ce to haka kasuwanci yake, shi kasuwanci gina shi ake yi. Ya ce kuma kakka fara yin kasuwanci domin kana so ka biya haya, kakka fara kasuwanci domin kana so ka dinga biyan kuɗin makarantanka da sauransu. Ya ce babban matsalar fara kasuwanci domin biyan waɗannan buƙatun shi ne ba za ka gina kasuwancin ba, sai dai kawai dai kai ta kasuwancin. Misali, yanzu za ka iya ganin mace tana yin waina na siyarwa, kaga wainan ya karɓe ta, ana zuwa, tana da kwastomomi da yawa, mutane da yawa suna siyan waina a gurinta, amma za ka iya zuwa ka ganta za ka iya ganin ta ɗau shekara 15 tana wannan kasuwanci a nan gurin dai inda take. Sai ka dinga mamaki, wai kasuwancin nan bai karɓi matan nan bane, kamar har yau ba ci gaba. To matsalan anan shine tana kasuwancin nan ne ta biya ma kanta bukata, ta ciyar da kanta, ta ciyar da yaranta, ta biya musu kuɗin makaranta, ta yi wasu hidindimanta na yau da kullum. To kenan ba gina kasuwanci take ba a fahimtarsa. Shi gina kasuwanci ana gina sa ne kamar yadda ake yin gini, daga foundation a sa bulo, a ɗaura bulo har ya kai zuwa linta, daga linta a ɗaura kankare, daga kankare a ɗaura rafta, daga rafta a ɗaura kwano a rufe. So ya ce shi haka ake gina kasuwanci. Amma maganan cewa kai shigo kasuwanci domin ka dinga biya ma kanka bukatu, ya ce to yana da wahala kai nasara a ciki. To yanzu a nan zan bar mu a yau a wannan littafi na Small Business Big Money na wannan marubucin Akin Alabe. Yau mun ga wasu dalilai guda uku da yasa da ni da kai muke son mu fara yin kasuwanci. Na farko akwai dalilin cewa ba ma son ubangida, na biyu akwai dalilin cewa ba ma son yin aiki tsawon awanni, sannan na uku kuma muna so mai kuɗi da wurwuri, muna son kuɗi cikin gaggawa. Waɗannan su ne wasu dalilai da yasa muke so mu fara yin kasuwanci. So gashi na mun tattauna su a yau, sai a darasinmu na gaba insha Allahu za mu ci gaba da ganin wasu dalilan, inda za mu ci gaba da shiga, mu ci gaba da linkaya a cikin wannan littafi nasa, mu ga me za mu fa'idantu a ciki. Kar ku manta sunan littafin Small Business Big Money na marubucin nan Akin Alabi, kuma muna babin farko ne, darasi na biyu, babin da ya kira kafin ka bar wannan aikin da kake yi ka fara kasuwanci. Ga wanda suke so su dinga samun bidiyoyi na da saran na daura, kar su manta su je manhajar YouTube su duba ni a Jikan Fulani, su following, su subscribing. Dukan bidiyon da ka rasa ko ka ga guntun shi a Facebook, insha Allah in ka je YouTube channel din zaka samu dogon shi inda zaka iya kallo. Kuma muna darasi na biyu ne zamu ci gaba, haka za ku iya duba ni a manhajar TikTok a shi ma Jikan Fulani _1. Na bar ku lafiya.